Rayuwa sai da wako, rayuwa sai da abinci. Yawa. Haba ce mutum ya ta faman wahala kai ne nan wai kwangila an taɓa kwangila haka a ce ba a wakewa sam yawa na ka shige da kwana biyu malam masu zuwa na biyu gidan nan ban karar da kai ba ina ka tafi to mansur ka san ayyuki yayi yawa Allah na ta neman ka zai ba ka kwangila mai tsoka kai da Allah wallahi haba ni na ga yanzu bari in ce Allah bar haba tashi mu tafi ka bari in dai ci abinci ne tashi mu tafi abincin da ba gudu zai ba ka bari kawai mun dawo ka cikin dai aje zo mu tafi kai zo mu kai ana magana haraka abincin tashi zai kai da ba guduwa zai ba an so a ce kai mu ce kawai idan ka dawo sai ka ci mana to shi ke ka gane kwangila da Alhaji zai baka ta ma fi wancan tsokawa da ya baka ta sani ba da kai da Allah gagara ma ce Alhaji ni na san zaka ce wannan karin nayi kuɗi wannan karin ha ba dole in je wajen dimala in ciwo bashin 100 yanzu ka san ka ce kwangila mai tsoka mai tsoka ce Alhaji zai baka ko ka san me jakuna ne yake so a yi mai oda daga Chana ka san tsaya masu cewa kai kwantira ne Alhaji kwangila ce wadda kwangila ce mai tsoka to na ji kana jakuna ne daga Chana za ku kawo mai masu aiki da sola kuma bayan sola ma sana da gurin da ake zuba fetur saboda ko da hasken rana ya karanta ka gane shi ne yake so ya baka ka kawo masa ka san shi Alhaji shi Alhaji bai san jakunan manana saboda suna taka kasa su kuma wanda zaka yi oda daga Chana ka fahimce ne su sola gare su kuma ko da hasken rana ya karanci suna da gurin da ake samun fetur ya mana wannan mutum yana kwangila ce mai tsoka tsaya ka ji mushin wai jakuna jaka wannan da ake zuba kaya ko kuma a'a jaki irin namu wanda na gargajiya wanda jaki asalin kuma bai san wanda yake taka kasa wanda yake taka kasa sai da ke zuba mai ci gaba kai mutumi na ana sa mai kuma yana aiki da hasken kai ne aka don cewa ya dauna nemo wanda ne da shi kuma kai ne da shi ne yasa na je har gida yanzu na taso ka ai amma yanzu bari in shiga ga Alhaji kaga in yana nan ma kaga sai ku karkare ta da kai da shi ko ba haka ba to yana yanzu shiga ga shi kenan kwangila jakuna ko insha Allah to kwangila jakuna yanzu cin abinci na nake ta wai wani jakuna na wani kwangila ake bada ta wani jaki wanda ba fiye taka kasa wani jaki ake taka kasa hawa fi zibillahi kwangila